Kai tulu boy. Oga madalla. A so man zuban ɗaya can. Boy da hauje ka an so ta da Allah. Domin maza. Ka san wani abu. Kai. Ka wayan nan. Na'am? Ka wayan nan. Kan bura uban nan kai. Wata? Ko ba za ka bayar da ita ba ne? To bawan Allah ko a fim ai darakta ya ce action sannan. Kana ƙato ina ƙato. In yadda kuɗi baka sai da na sai wata ba ka ce in baka. Ko ba za ka bayar da ita ba ne? Ya kudi kai. Wallahi ba na ba halina ba da turo da kai mai gida. Wallahi turo da kai. Wasa ka. Tashi mai gida. Wale. Ƙanana 'yan iska. Kwace hajiya.